shaguna sun yi wallahi shago yayi sosai da sosai. Masha Allah. Ga mutumin yana kira. Hello Alhaji. Dan buba. Na? Kana ina ne dan buba? Ina kasuwa mana. Yaya kana kasuwa? Dan buba kana kaucewa abin da na dora ka dan buba. Gaddama kake mu. Ban gane in ne maka gaddama ba tunda nace maka ina kasuwa mana. To ni yanzu ban yadda da kai ba dan buba. In kana so ka tabbatar min kana kasuwa ka kira ni video call. Hello Alhaji. Dan buba. Na'am. Ya na ganka a shagon magani. Kaga abin da nake gaya maka ƙarya kai Allah ya kama ka. To wallahi Alhaji na dan abin nan ɗaya da kace min baka da malafiya. So fa sanyi yana damun ka. Kwarai kuwa. To shine na biyo ta shagon Dr. Hasina. To ya daga Allah. So ne in sai maka maganin sanyi kawai sai dai in yi surprise ɗinka. Kai na gode dan buba. Kuma ka tabbatar da cewa magungunan suna yi ko? A maganin ta yana yi sosai da sosai. To a ina ne ai ya kamata ka gaya mu ran da baka da zo da kafa ta siya. Gaskiya ne shagon ta yana nan daidai kan titin Zurot. To opposite Hoki. Police station Hoki santa? Police station Hoki. Kada ka ce wannan plaza da take kallon abin da yan sanda. Yawwa nan nan take. To zan samu lokaci gaskiya in zo ya daga Allah gaskiya. Amma ka to min da maganin da Allah. Magungunan ta kuma akwai sauki fa. To akwai sauki yanzu na sanyin za a taho ma ko na me? To kuma kai na gaya ma kai matsala ta da kake da ka to da su mana. Na gane za a taho ma da su gaba daya. To ba damuwa. To sai magana kuɗi. Ka dauka mana kuma kuɗin su da hannunka ba. To shikenan za a bata.